Tengo wannan. An yi cikinsu a Masar, kuma aka haife shi a Isra'ila. Sannan ya yi firamare ɗinsa a Madina, ya sakandare a Makka. Yanzu mahaifarsa na Kuyat. Eh? Eh, ƙwarai kuwa. Ina? Kuyat. Tun da nake ban taɓa jin wannan sunan ba. Duk wani fetur ɗin da ke Kuyat na mahaifarsa. Shi wannan ɗin? Ƙwarai kuwa.